Masu kallo da sauraro to fa kallo ya koma sama wai shaho ya ɗaugiwa. Yadda manyan jaridun duniya suka mai da hankali kan wani abun burgewa da ban sha'awa da ya faru a tsakanin kociyan Barcelona Xavi da kuma ɗan wasan tsakiyar Sevilla wato Rakitic. Wannan abu dai ya faru ne a jiya a gasar La Liga a filin wasan Sevilla mai suna Estadio Ramon Sanchez Pizjuan. Ko da yake daren na jiya bai zo wa Xavi da yanayi mai daɗi ba, kasancewar ƙungiyarsa ta ɗauki na Galadima draw a hannun takwararta Sevilla. Amma hakan bai hana Xavi nuna wa tsohon abokin wasan nashi ba ana tare. Al'amarin ya faru ne a daidai minti 67 bayan da ɗan wasa Rakitic ya tumi da ƙasa, inda a cewar alƙalin wasa sabon matashin ɗan wasan gaban Barcelona Abdi ne ya yi mishi keta. A nan ne fa Xavi ya hango tsohon abokin wasan nashi a zuba a ƙasa, ya matso ya miƙo mishi hannu domin ya tallafo shi ya miƙe. Nan take shi ma ya miƙa mishi hannu, ya kuma ɗago Rakitic ɗin suka miƙe, suka kalli juna, suka yi dariya, suka runguma juna cikin farin ciki da mutuntawa. Dama dai Xavi ya riski Rakitic a shekararsa ta ƙarshe a matsayin ɗan wasa a Barcelona. Wannan shekara mai cike da tarihi wadda ake mata lakabi da shekarar triple, shekarar da Barcelona ta yi da kofin Champions La Liga da Copa del Rey ranka ta kabba ta barwa kowa komai ba. A wannan shekara dai Xavi da Rakitic sun sha sha'aninsu, sun yi farin ciki tare, kuka tare, celebration tare, murna ma tare. Duniya kenan, in kana cikin ta babu abin da ba za ka gani ba. Ƙarshen rahoton namu kenan. Ku ci gaba da kasancewa da tashar FCB Golden TV domin ci gaba da morewa da nishaɗi na ingantattun labarai sahihai waɗanda duniya ta yadda da ingancinsu. Merry Christmas and Happy New Year to all Barca fans. All the best.